Records. Sound out. Lilin Baba. Hey, what's up, my people? I go by the name DJ Dama, popularly known as Sound or you know what's up? This is the making of Dama by the boss himself, the CEO Northeast Record, Lilin Baba. So let me take you on a ride, as usual. Let's go. A Abuja na kena, sai na ganta Samira, da kawarta Amina, na kira ta da suna Lilin Baba. Yeah. This is Lilin Baba, man. AK on top, AK pose. AK as the lion. The lion. biyar mata, ki taho ga ɗan gata, ki zo mu je, ki bani ɗan dama, zinariyar mata, ki taho ga ɗan gata, ki zo mu je. Ruwan zuma. Let's take Soyayya again. Soyayya. Let's go again. Soyayya, ruwan zuma, shine zama, ikon Allah ne, da kawarta Amina, na kira ta da suna. A Abuja na kena, sai na ganta Samira, da kawarta Amina, na kira ta da suna. Sai ta juya ta kalla, na yi taku gurinta, sai na bata wayana,